Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ƴan uwa maza da mata barkanmu da haka barkanmu da wannan lokaci MTN sun dawo ma kowa da bashin shi kowa ya je ya biya bashi kun ji Allah kowa ya je ya biya bashi kowa ya je ya biya bashi Sarki Allah ka hada mu guda daya ka ba mu guda daya ka raba mu da yan daya